Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Yakubu Bala Yakubu, kamar yana kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. A yau insha Allah sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku duba mutanen da ba su yi accepting din friend request ɗinku ba, wato karban abokantaka ku a Facebook. Duk wanda bai karba abokantaka ka a Facebook ba, za ka iya ganin wane ne, sannan yaushe ma ka tura mishi friend request din ma, to sannan kuma waye shi, sannan kuma yaushe, duk dai gashi nan zaka iya gani. Kusan cewar da zarar ka shiga Facebook, ni like ne da ni, wanda normal ma Facebook normal ne, yanda zan nuna muku anan shi ma haka, wato yana a Facebook normal yake, wannan like ne. To da zarar ka shiga cikin Facebook din, kamar yadda kuke gani na shiga cikin Facebook dina, daga can sama wato ainihin bangaren hagu ga wato ainihin wannan alamar friend, to za ka taɓa wannan alamar friend ne. Idan ka taɓa alamar friend, dama za ka ga cewar kawai waɗanda suka turo maka friend request za ka gani. Waɗanda suka turo maka friend request ga su ne waɗannan, su suka turo min wato ainihin friend request, su zan gani. Waɗanda na gani waɗanda suka turo min friend request, to ta yaya zan yi in duba ni kuma waɗanda ni na tura musu friend request? To yadda zan yi in duba shine a sama ga wata alama nan an rubuta see all da shuɗin rubutu. Da zarar na taɓa wannan see all ɗin, zai kawo min kamar haka. Da zarar ya kawo min haka, daga can sama ɓangaren dama ga wasu dot guda uku a tsaye, to zan taɓa wannan dot guda uku ne. Da zarar na taɓa, zai kawo min nan a ƙasa ƙarshe kenan, zai kawo min view send request, wato in ga wato ainihin waɗanda na tura requesting kenan, zan taɓa. Da zarar na taɓa, kun gani zai kawo min waɗannan duk su na taɓa tura friend request. Ga su nan, wannan za ga kwana 4 da ya wuce, wannan sati 11 da ya wuce, wannan kaza. Kun ga duk wa'annan tun lokacin na bude Facebook har zuwa yanzu, duk wannan na tura friend request bai accepting ba, zan ganshi. Kun ga wasu one year ago, wato 1 year ago kenan, shekara 1 da ta wuce. Kun ga wasu kuma misali mu ce 2 years ago, shekara 2 wato ainihin da ta wuce, na tura musu friend request duk ba su accepting ba. Maybe ko sun daina aiki da account din, ko kuma ma ba su duba wato ainihin gurin wato ainihin accepting din friend request ba. Wannan dai shine yadda zaka duba wato ainihin waɗanda ba su accepting din abokantaka ka a Facebook ba, wato friend request. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe in channel din nan, sannan ku taba alamar kararrawa, kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi, za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Na gode.